Ai kaji bari ma in koma baya ma kaji. To shikenan me nafe saduwa alkhairi mutumina shikenan a ya za a fito ko kun ba ku baka kuɗi kai mu zargin kama muke yi wallahi ban gane zargi na kuke yi ba kai mu fa ana bata mana lokaci dan Allah sauri muke muna sauri ne kuma kun tsere mu a hanya da Allah ku sallame shi mana mutumina ko ba zargin shi muke yi ba Wallahi zargin ka muke yi. wannan mashin din mai kafa uku a ina ka sato ta ka gaya mana inda ka sato ta mu je ka ba mu je mu mayar musu da abin su wani ka ce din dai ba ku bashi kuɗin shi bane kuke wannan magana in za ku zo ku bashi kuɗin shi ku zo ku bashi kuɗin shi amma gaskiya ko kun raina mun hankali kuwa ba wani magana raina hankali ka gaya mana inda ka sato wannan abin ka ba mu je mu mayar musu Yanzu dai dakata idan ba ka so ne ka ba mu kuma yanda ka sato to ka ba mu kai ta kawai gidan marayu. yawa dan gari hakan yafi sai mu je a kai ta gidan marayu ko a aje yafi mana wannan Shine kawai yayi. kai dan